wannazi'at gabatarwa Allah kadai ke yin rantsuwa da abin da ya ga dama, wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantse da Allah. Idan musulmi ya rantse da wani abu ba Allah ba, ya yi babban laifi sai ya tuba. A lokacin karbar rai wasu na shan wahala, wasu na samun sauki. Allah bai yin azaba sai da hujja. Da hudu, arziki ga Allah ne, kada a neme shi daga masu bokanci, kada a bi son zuciya. Ranar kiyama tabbatacciya ce, Allah kadai ya san lokacinta. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai gamammen jinkai, mai keɓaɓɓen jinkai. Wannazi'ati gharqa. Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu fisgar rayuka na kafirai da tsanani wadda ya ƙetare iyaka. Wannashitati nashta. Da mala'iku kyawawa masu karbar rayuka na muminai da tausayawa, kuma da sauri domin kankanta zafi na fitan rayuka. Wato da zaran ran ya ga mala'ikun sai ya zama mai isasshen kuzari kafin su kira shi da cewa ya ayyatu hannafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Ya kai rai mai nasuwa da kwanciyar hankali game da kaddara, koma zuwa ga ubangijinka alhalin kana mai yarda kuma kai abin yarda ne a gunsa. Wassabihati sabha. Da taurari ko mala'iku masu iyo domin su idar da umarnin Allah. Fassabiqati sabqa. Da masu gaugawa suna rige-rige, wato tsere-tsere, domin su kai rayuka aljanna ko domin su zartar da wani abin da aka umurce su. Falmudabbirati amra. Da masu zirga-zirgar gudanar da umarni, wato kamar saukar da ruwa ko budar hanya ga wanda ya tashi ya motsa jikinsa yana neman arziki kuma yana mai dangana al'amarinsa ga Allah. Yawma tarjufu rajifa. Ranar da busar farko za ta girgizar ta yi sanadin mutuwar dukkan halitta. Tatba'uha radifa. Na biye da ita busa ta biyu makamancin ta farko. Qulubun yawma'idhin wajifa. Wasu zukata a wannan rana masu jin tsoro ne. Absaruha khashi'a. Idanunsu sun kaskanta cike da tsoro. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. A can duniya sun kasance suna cewa, shin ana iya koma halittar mu kuwa? A idza kunna 'idhaman nakhira. Ko da ce mun zama kasusuwa da suka rududduge suka rube. Qalu tilka idhan karratun khasira. Sun fada da izgili, idan zancen ya tabbata to makomarmu ya zama mana hasara. Fa innama hiya zajratun wahida. To tashin kiyama tsawa guda ce kawai. Fa idha hum bis-sahira. Sai ga su tsaye a filin akan sabuwar kasa fara fat. Hal ataka hadithu Musa. Ya Muhammad alayhi salatu wassalam, shin labarin Musa alayhi salatu wassalam ya iso maka? إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Yayin da ubangijinsa ya kira shi a cikin kwari mai sarki mai suna Duwa. Kwari wato zaza, wato magudanar ruwa ko hanya da ke tsakanin tudu ɗaya kenan, tudda biyu ko abin da ya fi haka nan. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Yayin da ubangijinsa ya kira shi a cikin kwari mai tsarki mai suna Duwa. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ya ce ka tafi zuwa ga Fir'auna, lalle shi ya ƙetare iyaka da miyagun ayyuka. فقل هل لك إلى أن تزكى. Sai ka ce masa da tambaya mai taushi, ko kana son ka sarkaka? وأهديك إلى ربك فتخشى.
ai sai in shiryar da kai hanyar zuwa ga Ubangijinka domin ka ji daɗin shirya mai kada zuciyarka ga tsoron Allah. Fir'auna ya nemi hujja. فأراه الآية الكبرى Sai Musa alaihissalam ya nuna masa ayar nan mafi girma, sandarsa mai zama maciji ko hannunsa mai yin haske. فكذب وعصى Sai Fir'auna ya ƙaryata kuma ya saba. ثم أدبر يسعى Sa'annan ya ba da baya yana sauri ya je ya ci gaba da barna. فحشر فنادى Sai ya tara mutanensa, sa'annan ya ɗaga murya ya yi kira. فقال أنا ربكم الأعلى Ya ce, ni ne Ubangijinku babba. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى Saboda haka, da irin wannan zance da ya yi a farko, Allah ya kama shi a cikin ruwa domin azabtar da shi duniya da lahira. نكال الآخرة والأولى Kamu na tsawatarwa, wato kashedi ga 'yan baya, saboda zancen ga na ƙarshe da na farko da ya yi. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى Lalle ne kamun da Allah ya yi masa akwai abin lura ga wanda yake tsoron Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء Shin halittar ku kananan gane ya fi wuya? بناها Ko halittar sama da shi Allah ya gina ta? Rafa'a samkaha fasawwaha, ya ɗaukaka silinta kamar rufin daki na ciki mai sassauta zafin rana. رفع سمكها فسواها Ya ɗaukaka silinta, sa'annan ya daidaita ta. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها Kuma ya lullube darenta da duhu da kawaici, kuma ya bayyana yininta da haske na rana. والأرض بعد ذلك دحاها Ya shimfida kasa ta yadda za ta iya tarbin abin da ke fitowa daga karkashinta, kuma tana kunshe da isasshen ruwa da dukkan arziki da zai ishi halitta baki ɗaya, misalin man fetur, zinariya, doya da dai sauransu. أخرج منها ماءها ومرعاها Ya fitar da ruwanta da makiyayarta, wato filin kiwo daga ita, wato daga tumbin kasa, والجبال أرساها kuma ya kafe ta da manyan duwatsu masu nauyi, saboda kada ta fita daga hanyarta da take iyo a ciki, kuma kada rana ta bizge ta. متاعا لكم ولأنعامكم Jin daɗi ne maku da dabbobinku. فإذا جاءت الطامة الكبرى To idan babbar uwar masifa ta zo, wato ranar sakamako, يوم يتذكر الإنسان ما سعى ranar mutum zai tuna da abin da ya aikata. وبرزت الجحيم لمن يرى Sai a bari jahimi ya bullo ga mai gani, a ranar kuwa babu makaho. فأما من طغى Fa'amma man taga, to amma wanda ya girman kai, وآثر الحياة الدنيا kuma ya zabi rayuwar duniya, فإن الجحيم هي المأوى to lalle ne wutar jahimi ce makomarsa. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Amma wanda ya ji tsoron tsayuwa game ga Ubangijinsa, kuma ya hana ransa bin son zuciya, فإن الجنة هي المأوى to lalle aljanna ce makomarsa. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Kafirai suna tambayar ka, wai yaushe ne kiyama za ta tabbata?
فيم أنت من ذكراها akan wani dalili za ka yi ambaton lokacinta إلى ربك منتهاها ubangijinka kadai ya san lokacin aukuwarta إنما أنت منذر من يخشاها kai mai gargadi ne ga wanda ke tsoronta wato ranar tashir kiyama كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها a ranar da za su gane ta sai abin ya yi musu kamar tsawon rayuwarsu duka bai fi gwargwadon maraice zuwa safiya ba